Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, yau za mu muku bayani akan wasali, ma'ana menene wasali, yaya kuma ake gane shi wasalin. A baya mun yi bayani akan cewar waɗannan harfan guda uku su ne harfan da suke nuna cewar wasalin wani harafi na cikin huruful hija'iyya, ma'ana idan ɗaya daga cikinsu ya zo ba wasali, to wannan alifin ɗin idan ta zo a kusa da shi tana nufin wasalinsa fataha ne. Haka zalika idan yawon ɗin ta zo tana nufin wasalinsa shi ma kisra ne. Idan wawun ɗin ta zo a ciki tana nufin wasalinsa damma ne. Waɗannan harfan ma'ana a taƙaice su ne suke ɗaukar nauyin wasali idan bai zo a jikin ɗaya daga cikin huruful hija'iyya ba. To a yau insha Allah idan ba ku manta ba za mu muku bayani akan wasalin. Menene wasalin? Malam ya ce ma hiyal fatahatu, mecece fataha? Al-fatahatu hiya ahad harkat at-tashkiliyat fi al-lughah al-arabiyya. Malam ya ce ita fataha ita ce ɗaya daga cikin harkat waɗanda suke juya yaren larabci, ma'ana harkat yana nufin wasilla, ma'ana ɗaya daga cikin wasilla waɗanda suke juya yaren larabci. والتي تعتبر أحد حركات دالة على نطيقات الحرف من حيث مد صوت القصيرات الذي يليه، wacce take ba da sauti wanda yake biyo baya. Ma'ana idan ta zo ta da ainihin sunan harafi, idan ta zo to za ta canza ta koma da shi wani sunan daban. Wata rasumuha ka sharɗat as-saghirat ala harf, ana rubuta ta kamar ɗan jan layi akan harafi. Sai malam ya sake cewa ma hiya al-khasrati, mecece kisra? Al-kisra hiya ahad harkat at-tashkiliyat fi al-lughah al-arabiyya. Ita kisra ita ma ɗaya daga cikin harkat ne da suke canza yaren larabci. والتي تعتبر أحد حركات الدالة على نطيقات الحرف من حيث مد الصوت القصيرات الذي يليه، wacce take ba da wani sauti wanda yake biyo baya ga ɗan ƙarami. Wata rasumuha khasharɗat as-saghirat tahta al-harf, ana rubuta ta ɗan jan layi ƙarami a ƙarƙashin harafi, saɓanin fataha kenan. Sai malam ya sake cewa ma hiya dammati, mecece damma? الضمة هي أحد حركات التشكيليات في اللغة العربية. ita ma damma ɗaya ce daga cikin harkat wanda suke shagaltar da yaren larabci, ma'ana jujjuya yaren larabci. wallati ta'tadil ahad harkat dalati ala nadiqat, wadda ake kirga ta ɗaya daga cikin waɗanda suke nuni afsa nadiqat, ma'ana wani sauti na harafi min haisu madu sauti al-qasira allazi yalih, wanda yake bada wani sauti ƙarami wanda yake biyo baya. Wata rassumuha kal waw, ana rubuta ta kamar waw alal harf, akan harafi. Ita ma ana rubuta ta akan harafi ne kamar fataha, amma kamar waw. To masu sauraro ku gafarce mu da yanke bidiyon a iya nan saboda halin lokaci, amma insha Allah bidiyon mu da zai gabata za mu sako shi akan amsal, ma'ana misalai akan wayannan karatun da muka yi. Kar ku manta idan ba ku danna subscribe ba, idan farkon zuwa ku kenan, ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon darasi. Sannan kar ku manta da liking da share, domin yaren larabci yaren alƙur'ani ne. Idan ka koya mutum alƙur'ani ka wana da lada kamar wanda